Assalamu alaikum mutane masoya makiya magauta. Jiya na yi live na G-Fresh an yi min kyauta. Sai na gane ta yawo ana cewa an min kyauta, na yi roƙo an bani 100 da ce Allah sarki. Ba kuma sani wallahi 3,800,800 na samu. Bayan na sauka daga live din ma an ci gaba da tura min kuɗi. Ina tsammanin har yanzu ma ina ganin masu 500, naira 100, naira 50. So ku ci gaba da yadawa. 3,300,800 aka bani kuɗin waka da G-Fresh, ba kyauta aka bani ba. Ƙarya suke ba za su kai mare ta farka ba. Ƙarya suke ba za su kamo kafar ka ba. Ƙarya suke ba za su kamo tsayin ka ba. Ƙarya suke ba za su iya gwagwarmayar ka ba. Ƙarya suke ba za su iya arangamar ka ba. Ko an buga ba za su cimma alaban ka ba. Kai ne uban su ga duku sun yi ko su so. Yan hasadar ka duka babun suna gwamnati. Har masu farmato sai sun rike kito in sun fito ba za su iya ba su shirya faɗan ba su gane shirin ba su san hanya ba